To insha Allahu za mu yi bayani akan wannan sirri mai albarka. Wannan sirri ga wanda yake son ɗaukaka ko kake son mulki ko kake son al'amarinka na kasuwanci ya karɓa a cikin mutane, kake neman farin jini da kwarjini a cikin mutane, kake son dai Allah ya ɗaukaka ka ya fifita ka akan wani al'amari da ka sa a gaba. Ku kai wannan ko da neman aure ne ko neman sana'a ko wani abu dai wanda kake so dai ka tasa kake so Allah ya tabbatar maka da wannan al'amarin. To insha Allahu za ka ɗauki wannan aiki kamar yadda za mu yi bayani ka jaraba akan kowace irin buƙata kuma kowanne irin al'amari ne in dai a gidan duniyan nan ne. To insha Allahu sai Allah ya tabbatar maka da shi, sai Allah ya biya maka buƙata akan wannan al'amari insha Allahu. Kuma yanda ake yin wannan sirri ne wanda yana da matuƙar sauƙi, amma kuma insha Allahu sai biyan buƙata. Da farko yanda ake yin wannan sirri, za ka zo ka je ka samu ka yi alwala. Idan ka yi ka ɗaura alwala sai ka zo ka yi sallan nafila raka'a 2, Fatiha da kowace sura. Bayan an idar to insha Allahu sai a zauna a yi muftahul amal. Bayan an yi muftahul amal, istighfari 100 kenan, hailala 100, salatin annabi 100. To sannan sai a zo a zauna a kama wannan aiki kamar yadda za mu yi bayani. Za a karanta qul huwallahu ƙafa 41. Idan aka karanta qul huwallahu, ita wannan qul huwallahu ƙafa 41, to duk aya za ka karanta ya hayyu ya qayyum ya zul jalali wal ikram ƙafa 10. Duk aya haka za ka yi har ka gama wannan qul huwallahu ƙafa 41. Sannan ka roƙi Allah akan buƙatarka, ka gaya wa Allah buƙatarka. Sannan in Allah ya hore maka kana da hali ka dafa abinci ka raba sadaka. In kuma baka da shi, abin da Allah ya hore maka ka bayar da shi sadaka ko menene. Insha Allahu za a samu biyan buƙata cikin gaggawa akan kowanne irin al'amari. Don neman ƙarin bayani za a iya neman mu a wannan 09033391934 ko kuma wannan lambar wayan da take sama insha Allah.